A safiyar yau din Isra'ila ta halaka kusan mutum 9 a Gaza. A cewar Health Ministry officially in Gaza, dadin da ta tura da sojojin ta yankin Khan Yunus tare da watsa musu takardu masu dauke da bayanan cewa su maza-maza su tashi daga yankin nan su koma Rafah. Duk wannan abun fa ya faru ne a safiyar yau, a cewar dan jaridan yanke muku labari ya koma gajere. Wannan kwanaki da aka iba na cewa za a tsagaita da wuta to ya kare yau Friday din nan karfe 7 na safe. Kuma shine waccan ta'annatin ya fara biyo baya. Kuma dama fa ne ta ne hu ya fito ranar Wednesday din da ta wuce, ya ce da zarar wannan tsagaita da wuta ta kare lokacin ta ya cimma to fa za su ci gaba da aikin da suke aikatawa. Kamar da ku gani a saman bidiyon nan. Ta bangaren Qatar kuma ita ta wuce gaba ta rika dadda neman karin kwanaki da aka rika yi na zaman lafiya a Gaza. Wannan dalilin na kokarin Qatar ne ya saka mu har aka samu tsawaita tsagaita da wutar ya kawo izuwa yau. A cewar wasu gidajen jaridun fa duk da ana cikin wannan tsakankanin na tsagaita da wuta, Isra'ila sai da ta kai hari a West Bank inda ta fata-fata da wani babban gida. Ta bangaren kudancin Jerusalem kuma a jiya kuma Isra'ila ta bude wuta har sai da ta kashe mutum biyu waɗanda ba su ji ba ba su gani ba bayan sun tashi a aiki. Kan yanke muku labari ya koma gajere. A yanzu dai haka Isra'ila ta koma zub da jinin da ta saba yi a da baya. Saboda haka wacce addu'a ya kamata ku yi wa Gaza, sannan kuma wacce addu'a ya kamata ku yi wa ne can Yahu. Allah ya samu dace.